Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka. A gurguje ina so na yi na mika wata kokon bara, ko in ce wani kokon bara ga yan uwa masoya da kuma yan uwanmu da iyayenmu shugabanni na wannan al'umma tamu na bangaren addinin musulunci, wato malamai. Alal haƙiƙa abubuwa sun faru a cikin alƙashin wannan masana'anta tamu, wanda wani ɗanmu daga ciki ya bayyana wasu zantuttuka da ya je ya faɗa, wasu furuci da ya yi a gaban hukumar Hisba, wanda abubuwan nan shi a tunaninsa ne ya kamata ya yi wa'innan maganganu, kuma shi ya san hujjojin da yake da su, shi kuma ya san dalilansa na ɗan waɗannan maganganu. To, ba za mu ce komai ba, iyakaci mu ɗauki hanyoyi na yadda za mu gani idan waɗannan kurakuran akwai su a cikin wannan masana'anta tamu, ko kuma akwai masu yi an san su sun fito fili, to insha Allahu a ƙungiyance da kuma jagoranci na iyayen wannan masana'anta muna ta ƙoƙarin mu ga yadda za a yi wannan abu ya zamana an kauda wannan matsala in akwai ta, in an samu hujjoji kuma ya faru an nuna waɗanda suke yin waɗannan abubuwa. Yan adam ne mu, ba za mu ce ba za mu saba wa Allah ba, ko kuma ba a saban Allah a cikin yankin da muke na al'ummar da muke ciki. Kuma wannan abu ba wani abu bane da ya kamata mu dauke shi do or die mai rigingimu a kai. Amma muna kira ga 'yan uwa, iyaye, jagororinmu, malamai, na ga wasu sun fara saka bakinsu a cikin abin da bai shafe su ba. Abin da ya sa muka ce bai shafe su ba, abu ne da ya shafi masana'antarmu, kuma ɗan cikinmu ne ya fito ya faɗa, ba a cikinsu ba ne wani ya gani, ko a cikin wata al'umma, wasu yankin wasu mutane, a cikin Kannywood ne ya faɗa. Ruwanmu ne a cikin mu zauna mu tantance mutanen da suke wannan abu, in ya kawo hujja ko ya nuna mana su. To dan Allah, dan Annabi, cikin girmamawa, dan Allah, iyayenmu malamai, ku fitar da bakinku daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku yi nasiha, kar ku yi wa'azi, kar ku yi karatu akan abin da Allah ya haramta da wanda Allah ya dora wa musulmi su yi, ya kallafa musu na ibada ba. Amma wannan abin tun da babu hujja, bai nuna masu yi ba, faɗa ya ikirari ya yi furta, muna roƙon malamai waɗanda suka fara sa bakinsu don Allah su ja girmansu su fita daga cikin wannan magana. Saboda babu wani ɗan fim da suka taɓa ganin ya buɗe baki ya saka musu a cikin abubuwansu da ya shafi matsalolinsu na malamai. Duk iya rigingimun da ake na malamai shekara da shekaru, na bambancin ɗariƙu, na bambancin aƙida, na rigingimu tsakanin a cikin aƙida ɗaya ma wannan malamin ya kaskantar da wannan, wannan ya nuna kuskuren wannan, wannan ya karyata wannan, na ƙasa ya zagi na sama, da sunan da'awa, babu ɗan fim da ya taɓa sa bakinsa. Dan Allah, dan Annabi, with due respect, dan Allah ku fita daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku faɗa wa mutane Allah ya ce Annabi ya ce, ba shi muke nufi ba, abu ne da ya shafe mu. Ku kyale mu mai maganin matsalar mu. Amma wasu sun fara daukar abin suna juya shi, suna so su karbi fadan ya zama kamar wani fada ne wanda su suke ganin za su shiga. To dan Allah, dan Annabi, with due respect, dan Allah malaman nan, ku yi hakuri da maganan nan ku fita daga cikin ta. Kada mu kai yaran mu su fita wata hanya suna mayowa da wani mutum raddi, kuma a zo a ce an yi musu rashin kunya. Jama'a al'umma ku shaida wannan abu, ba hurbinku bane, dan Allah. Abu ne da dan cikin mu wani ya faɗe shi, mu muna ɗaukar sa a matsayin kasafi ma, domin har yanzu ya bar mu cikin kokonto dan bai ce wani da wani ba. Dan haka an sa wa wasu zargi, wasu abubuwa. To irin waɗannan abubuwa ne da hukuma ko kotu ko al'umma ko kuma mu a shugabannin masana'antar za a kirawo shi a zauna da shi ya kawo yanda za a yi a gyara wannan matsaloli. Amma wasu malamai sun fara hawa munbari
a wajen da suke karatuttukan su suna daukar magana suna so su mai da ita issue fadan abin da ya shafe su. Ba hurumin ku bane, ba abin da ya shafe ku bane. Ku je ku ji abin da yake gaban ku na harkokin ku tsakanin ku na aqidu da babbancen ku na addini. Wannan bangare ne na harkar sana'ar mu da muke ta fim, mu yan fim ne. Ba ma da na sani ko ba mu ce ba yan fim bane mu, kuma mu ya jefa da waɗannan kalmomi. Don Allah don Annabi malaman nan ku fitar da bakin ku. Domin abin da yasa muka faɗa hukuma ta shaida, yaran mu sun fara hasala, muna tattare su, sun fara fita daga cikin control din mu. Idan wani malami ya fita wata magana, wasu yara suka yi masa raddi, to al'umma da hukuma ku zama shaida, kada fa a zo a ce sun yi musu rashin kunya. Dan magana ta Allah ba hurumin su bane, su sa ido su gani. Idan abin nan an kawo shaidu ya tabbata an fito da mutum, hukuma ce, shari'a ce, akwai kotun musulunci ta yi masa haddi, ta yi masa wanda suke wannan abu hukunci a matsayin mu na musulmai. In wata hukuma ce ta shafi constitution na ƙasa, inda aka kama da laifi a yi hukunci a matsayin dokar ƙasa. Amma wasu mutane suna nuna mana kiyayya. Lokacin da ya faɗi abin nan fa, ya kirawo sunan waɗanda suke ɓata yaranmu 'yan siyasa, ya kirawo su a ciki duk ya faɗi waɗanda suke ɗaukar su, amma ba wani malami da yake ta'aliki akan wannan abin, sai ta'alikin jefa mana kalmomi masu ciwo na abin da aka zarge mu da shi. To dan Allah dan Annabi ku fita daga cikin maganar nan. Dan Allah muna kira ga iyayenmu malamai, ku fita daga cikin maganar nan. Dan Allah ku fita daga cikin maganar nan, ku kyale mu da abin da ya dame mu, mu nemo matsalar inda take. In ta bayyana ta fita kararraga shi ya faru, kuna da hujjar da za ku yi duk karatun da za ku yi akai, ko kuma hukuncin da duk ya kamata kotun musulunci ta yi. In kotu aka kai ba kotun musulunci ba, waɗanda aka kama da hujja ko constitution na ƙasa zai ba da doka, da ba da hukuncin da ya kamata. Kuma kar a juya mana zance a ce mun ce kada malamai su faɗi gaskiya, ba haka muke nufi ba. Yayi wuri ku shiga abin da ba ku da hujja akai. Ba ku da hujja, wani ne kawai ya jefa magana ra'ayinsa. In ma yana faruwa, in ma baya faruwa, bata fito ba yanzu tukuna, sai an binciko. In hukuma ce muka kai, in kotu ce, in menene, in a tsakaninmu ne zamu zauna mu binciko mutanen nan, in dai har yana faruwan zai fito fili. To dan Allah muna kira, dan Allah iyaye mu malamai ku fitar da bakin ku daga ciki. Dan Allah ku yi karatutukan da suke gaban ku tukuna. In wannan abu ya bayyana, to ruwan ku ne ku yi ta'aliki. Akwai abin da ya fito aka samu proof a cikin mu da kuka yi magana, ba mu ce komai ba. Kuma ba a cikin mu ba kadai, duk yankin al'ummar da suke nahiyar kasar nan, kowane rukuni, kowace al'umma ba irin saban da ba sa yi, babu kuma wanda ba su da nasu laifin. Amma mu ne da ba mu da gata, mu ƴaƴan talakawa ne, mu ne ba mu isa mu yi wani abu ba, ai mana wani abu mu yi magana. Duk wanda aka taka a kasar nan yana da bakin magana, banda dan fim, musamman a jihar Kano. To dan Allah dan Annabi ku fitar da bakin ku. Dan Allah, wallahi ba ma son rigima, ba ma son ƙananan maganganu tsakaninmu da malamai. Kuma ba ma so abin ya fi ƙarfinmu. Yaranmu su fita ta ƙarƙashin ƙasa tono je suna wasu maganganu, a zo kuma ana jifanmu da cewa mun wa malamai rashin kunya. Dan Allah muna roƙo, dan Allah. Wassalamu alaikum.